komai zai iya faruwa tsakanin ƙasan Amerika da ƙasan Iran, inda GCC countries Gulf Cooperation Council suke roƙon Donald Trump cewa kar ya kai hari ƙasan Iran gobe, kamar yadda ya yi niyya cewa zai iya kai hari shugaban Ogadona, ban so in kira sunan shi saboda akwai censorship a Facebook, za su iya cire bidiyo. Wato shugaban ƙasan Amerika zai iya kai hari gobe, kamar yadda ya ƙudurta cewa zai iya kai hari gobe idan ƙasan Iran ba su yarda aka yi making deal ba, wato aka samu daidaito tsakanin ƙasan Amerika da ƙasan Iran. Inda ya rubuta ya ce yana neman ƙasan Iran ta zama completely surrender, wato ta ɗaga hannun cewa an ci ta da yaƙi. Inda shugaban ƙasan Iran Masoud Pezeshkian ya mai da martani ya ce sulhu, daidaitawa, mu saukar da kanmu mu daidaita mu yi sulhu ba shi ne yake nufin cewa mun yi saranda ba. Ya ce ƙasan Iran ba za ta taɓa yin saranda akan lawful right ɗinta ba, akan lawful right ɗinta na mallakan uranium enriched programs, that is uranium enriched to 440 kilograms ɗin. Yau muna samun labarin cewa shugaban ƙasan Iran Masoud Pezeshkian ya tura speaker na ƙasan Iran, wato Mohammad Bagheri Ghalibaf, da approval na supreme leader Mujtaba Kameni akan cewa ya kai ziyara ƙasan China. Sunan wannan ziyaran shi ne strategy backing, economic survival da kuma geopolitical leverage. Wato ƙasan Iran suna neman goyon bayan ƙasan China. China suna neman goyon baya. Idan na ce goyon baya, yana nufin cewa ana neman goyon baya makamai, zai iya yiwuwa makamai, zai iya yiwuwa ku goyi bayansu da shawarwari, ko kuma ku goyi bayansu da baki. So shi shugaban ƙasan Iran Masoud Pezeshkian ya tura wannan speaker akan cewa ya je China a zauna da shugabannin China akan suna neman strategy backing da kuma maganan tattalin arzikinsu, that is economic survival. Idan kuka iya tunawa, ƙasan Amerika sun je China, inda suke roƙon China akan cewa China ta daina siyan mai, 80% na mai na ƙasan Iran. Hakan zai raunata ƙasan Iran, su kuma su ci Iran da yaƙi. Inda a take shugaban ƙasar China Xi Jinping ya ce ba za su daina siyan mai ɗin ƙasan Iran ba, ya ce za su ci gaba da siyan mai ɗin ƙasan Iran. Idan kuka iya tunawa, 80% na mai ƙasan Iran yana zuwa China ne. China ne, despite cewa an sa wa ƙasan Iran takunkumi, amma China tana ci gaba da siyan mai ɗin ƙasan Iran. So speaker na ƙasan Iran zai je ya zauna, yana neman goyon baya, dabaru, yana neman kayayyaki, abubuwa da yawa yake neman China su goyi bayansu, da kuma suna neman regional dominance, wannan Middle East. Komai zai iya faruwa saboda me? Amerika yanzu tana so ta kai hari ƙasan Iran. GCC countries ma suna roƙon shugaban ƙasan Ogadona, shugaban ƙasan Amerika, cewa kar ya kai hari, cewa za a iya sulhu yau da daddare. Ana daidaito sulhu tsakanin ƙasan that is through intermediaries, wato ƙasan China. Ana tattaunawa, ana samu daidaito saboda kar a yi faɗan nan. To shi kuma Donald Trump ya ce yana nan yana jira, idan ba a samu daidaito ba zai kai hari ƙasan Iran. Iran kuma suka ce su ma suna jiran shi, su kuma ba tsoro suke ba, kuma ba za su yi saranda ba. Kuma yadda da suka yi a yi wannan zaman tattaunawa ba shi ne yake nuna cewa suna da rauni ba, ba shi ne yake nuna cewa sun tsorata da Amerika ba. A'a, kawai suna neman a zauna lafiya ne. Amma hakan ba shi ne yake cewa wannan ya kawo musu rauni ba, wasu sun karaya. Ya ce kwata-kwata, in ji shugaban ƙasan Iran Masoud Pezeshkian, ya ce ba haka ba ne. To bari mu ga abin da zai faru tsakanin ƙasan Amerika da Isra'ila versus Iran, mu ga abin da zai faru zuwa gobe ko a satin nan. Saboda yanzu dai labarin da nake baku nan, komai zai iya faruwa, komai zai iya faruwa daga yau zuwa ranar Friday, komai zai iya faruwa. Allah sa mu dace, Allah ya taimaki ƙasan Iran.